To da farko za mu so mu ji cikakken suna da takaitaccen tarihi. Sunana Nazifi Bala Abubakar Dukawa. An haife ni a unguwar Dukawa da ke cikin ƙwaryar cikin gari, ƙaramar hukumar Birni a nan jihar Kano. Kuma na taso na yi karatun firamare na a makarantar Mayanka Special Primary School. Daga bisani na koma ya zuwa wata makarantar Islamiyya, ita ma dai firamare ce, Ulumuddin Islamiyya da ke gidan Alhaji Alhassan Ɗantata. Daga bisani bayan na yi common interest na koma makarantar Gamman Secondary School Kwakwaci, wanda daga bisani na koma makarantar Gamman Secondary School Rumfa Kwaleji. A nan ne na kammala makarantar sakandare na. Daga bisani kuma na tafi Aminu Kano College of Islamic and Remedial Studies. Na je na yi a Legal Studies na je na yi karatu na ɓangaren Hausa and English. Daga bisani na koma na yi karatu na ɓangaren aikin jarida Mass Communication. Daga bisani na zo makarantar Polytechnic, nan ma na karanci Computer Studies. To masu sauraro za su ji cewar yaya aka yi ka tsinci kanka a aikin jarida? To na kasance ina ƙaunar aikin jarida. Daga bisani sanda muna secondary school a Rumfa Kwaleji, idan an ce mana ga waɗanda suke ɓangaren Shutahan, ɓangaren da ake koyan aikin jarida, ba masu. Ni ma kuma a lokacin na tsinci kaina a wannan ɓangaren. Ba masu daga muka yi ta bi mu bi nan Allah ya sa na koma na karanci accounting department. A lokacin ina karatun accounting department, ka san ɗalibi ba wanda ya kai shi buri. A lokacin nake hango cewar ai kawai na zama manajan banki. Kawai gani can zan ringa irga kuɗi, gani can zan yi kaza, wanda daga bisani da Allah ya dai ba a nan abincin yake ba, kawai sai na ji na tsinci kaina a cikin aikin jarida, wanda na yi aiki da kafafen yaɗa labarai da dama kafin daga bisani na zo nan gidan Radio Express. To bayan tsintar kanka a matsayin ma'aikaci a gidan Radio Express, wace rawa kake takawa, ma'ana menene matsayinka a wannan gida? To a gidan Radio Express dai matsayina na kasance producer ne, kuma presenter ne, kuma reporter ne. Wanda a ɓangare da dama nakan shiga ɓangaren gabatar da shirye-shirye, nakan kuma zo a cikin ɓangaren sashin labarai da al'amuran yau da kullum ina ciki. Nan akwai ƙayataccen shirin nan namu na Duniya Tumbin Giwa, wanda na kasance guda daga cikin masu ba da gudunmawa ta ɓangaren kawo rahotanni a cikin shi wannan shiri. Masu sauraro za su ji cewar kai ne mai kawo rahotanni a cikin shirin Duniya Tumbin Giwa, ko kuma kana daga cikin masu kawowa. Za su zo su ji a matsayinka na ɗan jarida da kake shiga, wanda kuma shiri ne wanda ake shiga loko da saƙo. Yaya ake samu waɗannan labarai har ake zuwa a kawo su a taƙaice? Na'am, to kamar yadda dai mai sauraro yake kallon mu, shi wannan aiki namu gaskiya abin da ake cewa soja malamin kansa. To idan ka kasance kana cikin wannan aiki, to wajibi ne sai ka faɗaɗa kunnuwanka, kuma sai ka faɗaɗa tunaninka. Domin ka sani cewar ba dare ba rana, ƙarfe 3 dare ma akan iya gaya ma abu ya faru. Ko da baka zuwa wannan lokacin ba, to ka kwana da takin cewar da an yi sallah asuba fa zan tafi gu kaza, ko zan yi abu kaza. Wayarka a kunne domin za a kira ka a gaya ma kaza. Ko ji ka an ce a unguwa kaza an yi, to ba za ka yi ƙasa gwiwa ba, sai ka je wannan unguwar ka bibiya domin jin me ya gudana. To a nan ne muka ɗan samu rahotanni, mu kuma zo har mu gaya masu sauraro su ma su ji me yake gudana. To Malam Nazifi Bala Dukawa, a fagen harkar kotu da 'yan sanda kana daga cikin mai kawo labaran da suka shafi wannan abubuwa. Yaya alaƙar ku da 'yan sanda a wannan lokaci? To alaƙar mu da 'yan sanda gaskiya kyakkyawar alaƙa ce, ba don komai ba kasancewar cuɗanni in cuɗe ka ake. Kana ba da gudunmawa wajen bayyana al'umma cewar ga fa irin halin da ake ciki, ga irin matsalolin da ake ciki, musamman yanzu. Ka ga a nan jihar Kano ma iya cewa Allah ya jarrabe mu da masu ƙwacen waya. Amma daidai gwargwado sai an yaba 'yan sanda misali. Za ka ga suna iya ƙoƙarinsu wajen ƙoƙarin kame waɗanda ake zargin suna gudanar da wannan aiki. Kuma an kama akan kai su ga kotu, kotu kuma takan yi iyawarta wajen ganin ta yi abin da ya dace, wanda doka ta ba ta dama. A tsarin aiki me ba za ka manta da shi ba, wato ƙalubalen da ka fuskanta ko kuma nasara? Gaskiya ni ƙalubalen da ya fi ɓata min rai a aiki,
ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ba na mantawa akwai wani lokaci da na je in ɗauko wani rahoto. Wani matashi an kai wa budurwarsa kuɗin aure bai sani ba, sai ya buga kansa wuƙa. Na je mun gama hira da shi mun yi komai, sai abokansa suka far min. Suka ƙwace min waya, suka fasa min, amma duk wannan bai ɓata min rai ba. Ni buri na labarin kuma ya samu. Ƙalubalen da ya fi ɓata min rai ni a aikin guda ɗaya ne: al'umma, rashin uzuri. Wato al'umma kenan za a iya cewa ba sa muku uzuri ku idan Yawwa, rashin uzurin shine mutum zai sako ka a cikin al'amuransa wajen ka taimake shi, kana iyayensa amma kallo yake kamar ba fa kai ma abin da ya dace. Mutum zai ce ai ga can a wata hukuma ko a wata ma'aikata ko a wajen wani jami'in tsaro an mun kaza, kai kuma kana tuntuɓar wannan waɗanda suke da hurumi wajen duba abin, shi kuma tunaninsa bai zo gun nan ba. Ai an yi kaza, ko kuma sai ka shiga kana iya ƙoƙarinka, ran da buƙatar ta biya ba zai kira ka a waya ya gode ba, ba zai ma text message ba, zai dai ajiye lambarka. Sai wata rana idan yana da buƙata, to a wannan lokacin fa za ka ga ya kira ka, wane ne wanda kai wa abu kaza ɗin nan. To wannan abun yana cire maka karsashin yin iyayenka wajen ganin ka taimaki ɗan adam. To idan muka bar batun yadda ake gudanar da aiki, muka dawo yadda rayuwarka take gudana. Malam Nazifi Bala Dukawa, yaya kake gudanar da rayuwarka bayan ka tashi daga aiki? Gaskiya bayan na tashi daga aiki ni rayuwata nake daidai yadda ta samu. Domin ban canja abokai ba, kowa nawa ne. Ina tunanin yau in ka zo ka ɗauko ƙaramin yaro ɗan shekara 7, 8, za ka ga muna rayuwa tare, mu yi wasa da dariya, ka zubo abinci mu ci. Ni ɗauka na nake kawai Nazifi Bala Dukawa. Matanka nawa? Matata ɗaya. Ya batun ƙarin aure? To gaskiya dai babu wannan maganan. Ni ina alƙawarin yanda nake zaune lafiya da matata, Allah Ubangiji ya bar mu tare, Allah Ubangiji ya haɗa kanmu, Allah ya ba mu zuri'a ta gari. Ni na aure, insha Allahu za mu yi zaman mu lafiya, mu ci gaba da rayuwar mu ba don komai ba. Dukkan abin da ɗan adam yake nema a rayuwar zamantakewar aure, to Aishatul Humaira 'yar aljanna ta sami. A bangaren abinci, Malam Nazifi, me ka fi so a abinci? Ba abin da na fi so a abinci da ya wuce wake da shinkafa. To ya kuma idan aka dawo bangaren abokanai, waye babban abokinka? Gaskiya babban abokina a rayuwata wanda na taso da shi kuma nake jin daɗinsa, Abdullahi Mahdi. A ina Sunansa kuka haɗu? Alhajin Mama, unguwar mu yake. To a yanzu za a iya cewa kusan aikinka aiki ne wanda yake karaɗa ka kai wani gurin. Yaya mu'amalar ku take kasancewa a wannan lokacin wajen haɗuwa ko yin shawara akan abin da ya shafi rayuwarku? Gaskiya abin da yake faruwa zai wahala. In da magariba na bar wajen aiki, to sai na biya unguwarmu kafin tafi gidana. Sai na biya unguwarmu, mun haɗu mun gaisa. In ma ba mu haɗu ba, za ka ga tunda akwai hanya ta social media yanzu, za mu gaisa ta nan. Duk abu zai ga yanzu zan gaya masa. Muna rayuwar mu lafiya lau. Ba wani abu da na canja a rayuwata. Sai dai kawai sukan yi min uzuri cewar yanzu fa ni ina aikin al'umma. Wani lokacin ina cikin sauƙi, wani lokacin ina cikin ɗawainiya ta aiki, sukan min uzurin wannan abu. Me burinka a rayuwa a yanzu haka? Burina a rayuwa na ga na samu wadata da buɗin da zan ci gaba da taimakon al'umma da ajiyuna da lafiyata da dukiyata. Daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga 'yan uwa da suke da sha'awar wannan aiki na jarida, kuma wace shawara za ka ba su wajen ganin sun cika burinsu? To ni shawarar da nake ba 'yan uwa abokan aiki da kuma wanda za su shigo su yadda sadaukarwa su kai. Aiki ne wanda ladanka yana gurin Allah. Aiki ne da za ka ga wani bai kai matsayin a yi ba ammar. Wani an danne ma haƙi ta silaka, Allah ya sa an bashi, kai ne jigo. Kuma shawara ta ga abokan aiki, mu sani cewar fa ba a kuɗi a aiki. Amma Allah yana kawo ma silan mutum na arziki da zai taimake ka a rayuwa. To shi ne shawara ta da abokan aiki. Ka cire abin da wani zai baka idan ka je ma aiki, ka tafi aiki da burin cewar kai fa labarin kake bukata ba abin da za a baka ba.